ana yawan samun misunderstanding idan namiji ya auri mace sai ya ga kamar cewa gabanta ya bude, vagina inta is open haka, ko kuma nonuwanta ya yi laushi, ko kuma a ce ya faɗi, ko kuma a ganta da nankarwa iya stretch marks kenan. So abin da yake faruwa ba lalle bane duka cewa ta san namiji ne yasa aka kawo ta samu wannan matsalolin. Lala, akwai matsalar da ake samu, an yi ittifaki gaba ɗaya scientifically ba inda aka ce yawan jima'i ko kuma na mace in ta san namiji shine gabanta yake budewa, ko kuma mamanta yake faduwa, ko kuma take samun ninkarwa da sauransu. Akwai alitta, akwai waɗanda cewa mamansu yana faduwa dutu bin maza ko kuma mu'amala da maza na yau da gobe, amma an yi ittifaki cewa shi vagina mace yawan saduwa ko kuma yawan girma al'aurar namiji baya bude mace kawai abin da yake faruwa shine stress yana kawo mace kaga cewa al'auranta ya bude, yawan aiki mai karfi, aikin karfi, ko kuma yawan zirga-zirga yana sa gaban mace ya bude. Amma ko kuma due to wani cuta, infection haka, ko tana masturbating, tana ma gabanta wasa, ko lesbian ce, to duk wannan abin suna kawo gaban mace ya bude. Amma ba wai lalle a ce wai sanin namiji ne yake sa gaban mace ya bude ba, ko kuma mamanta nononta ya zube, ko kuma ya yi laushi. Akwai normally waɗanda za ku ga cewa halittansu ne haka halittan jikinsu, fatansu yake, nono kala-kala ne. Akwai maman da za ku ga cewa shi baya faduwa, ko mun shayarwar da mutum zai yi baya faduwa balantana tabawa. Akwai wanda kuma za ku ga cewa su gaba ɗaya nonon su, ko da a ce she's a virgin ba ta taɓa sanin namiji ba, za ku ga an samu rashin sa'a cewa nonon irin mai sauka ne, she has a sagging breast. So don ka ga matar da ka aura cewa tana da sagging breast, ba lalle bane ba akwai halitta wanda cewa yana kawo mace ta samu sagging breast, ta samu nonon ta ya dinga zubewa. Naturally haka nonuwansu yake, they have sagging breast. Wani kuma za ku ga cewa nonon su za ku ga akwai girma, amma kuma irin mai tuwon nan ne, yana da kauri. Za ku ga cewa shi ma wannan bai faɗi ba, amma za ku ga cewa akwai wani za ku ga yana da bashi da kauri ya faɗi. Ba duka bane ake cewa dan ta san namiji ne breast ɗanta yake faduwa ba, ko kuma yake laushi ba. Akwai abubuwa da yake kawo wa'annan abubuwan. So irin kaman yanayin halitta, yanayin stress na mutum, yanayin abincin da mace take ci, yanayin environment ɗin da ta tashi, kwanciyar hankali, mace ba ta da kwanciyar hankali, yana kawo irin wa'annan abubuwan. Yanayin diet, abincin da mace take ci, yana kawo a dinga samun canji na halitta a jikin mutum. Haka stretch mark, ninkarwa. Dan kaga matar da ka aura tana da ninkarwa, wani suna cewa mutum ta zubar da ciki ne take samun ninkarwa, a'a, ko ta aihu ne take samun ninkarwa, a'a, ko ta san namiji take samun ninkarwa, a'a. Wa'annan ba shine ba, like it's not compulsory dole sai an yi wa'annan ake samun ninkarwa ba. Man shafa yana iya kawo ninkarwa, mutum ya yi kiba yana kawo ninkarwa, ko kuma ya yi kiba ya rame yana kawo ninkarwa. Ko sabulun da mutum ya amfani da shi zai iya kawo mishi wannan reaction na skin din shi, ya samu wannan ninkarwan, da ko man shafa da mutum yake amfani da shi duka yana iya kawo ninkarwa. So mace dan ka ganta a buɗe, babu scientifically da ya tabbatar cewa bin maza yana sa mace gabanta ya buɗe, sai lele kamar lissafo ciwon kan da na yi, tana da infection, ko kuma tana masturbating, sa hannu a gabanta, da sauran ire-iren wannan abubuwan, da stress, stress, aiki mai karfi, ɗaukar abu masu nauyi, duka suna jawo mace ta samu buɗewan gaba ya zama gabanta is loose, so Allah ubangiji ya samu dace.